labarin da zan bayar na biyu ya daɗe da faruwa, kuma shi ma cikin garin Kano ya faru a watan Ramadan. Mace wacce take ɗauke da 'ya'ya marayu ta rasa abin da za ta ci, ta rasa abin da za ta ci, ga Ramadan ga wahala. Kamar yadda na gaya muku, talauci ba irin tunani mummuna da baya sa mutum. Ta zo ta samu sirikin da yake auren 'yarta, ta ce taimaka mata ya ba su abinci. Mai kuɗi ne shi yake auren 'yarta, kuma 'yar haliyan a lokacin tana gidansa. Sai ce zan baki kayan abinci, amma sharaɗin shine zan yi zina da ki. Sirkarsa wacce ta haifa masa ya yake aure, ta ce ta yarda. Ya zo ya yi zinar da ita a watan Ramadan da rana ba da daddare ba, sannan ya ɗauki ƙaramin buhun shinkafa ya bata. Ta kasa cin wannan abincin, ta rasa me yake mata daɗi. Allah ya sanya imani a zuciyarta. Ta je ta samu ma'aikacin gidan rediyo, ta kawo masa buhun shinkafar, take bashi labarin halin da ta tsinci kanta da irin saɓan da ta yi wa Allah a irin wannan watan mai tsarki. Wannan fa kaɗan ne, wanda kuma ya fito fili ne, wanda muka ji ne. Abubuwan da suke ɓoye wallahi tallahi a wannan rayuwar sun wuce haka. Ga wata sanarwa da nake so isar zuwa ga shugabanni, musamman kuma gwamnan Kano. In bai san wannan saƙon bai ya sani, yanzu da yawa daga cikin mata mazinata